wallahi duk yadda za ka yi kar Allah ya maka azaba, kar ka bari ya maka azaba. Kuma Allah ya ce tsira daga azaba, duk wanda ya tsira shi ya tsira da kansa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ku tsirar da kanku. Duk wanda kaga bai shiga wuta ba shi yayi aikin da zai sa ba zai shiga wuta ba. Allah baya hana mutane shiga wuta kyauta, sai kai aikin da zai sa ba za ka shiga wuta ba. Saboda asali ranka Allah ya halitta yana bin ka bashi, ka biya bashi sai ba za ka shiga wuta ba. Amma in baka fanshi kanka ba, an qidhu anfusakum minan nar, wallahi sai ka shiga wuta. Kuma ba wanda zai iya fansan wani, sai mutum ya fanshe ransa kawai. Ka yi abin da zai sa ba za a kona ka ba sai a barka. Amma in ba ka yi abin da zai sa a tserar da kai ba, wallahi sai an maka wannan wulakanci. Kuma wani irin wulakanci ne a ce ƙarshen mutum shine a ɗauke shi a jefa a wuta, a rufe, a manta da shi. falyawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha. Allah ce yau za mu manta da su irin yadda su ma su kan manta da mu. Yadda ka manta da Allah, haka Allah zai sa a rufe, sai ce duk su watse su barka. Mutum yana ta ihu ba wanda yake sauraron sa. Min wara'ihi jahannam, akwai jahannama tana jiransa a baya. Shine ma'anar inna jahannama labil mirsad.